Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wal fajr. Ina rantsuwa da alfijir. Wa layalin ashr. Da daruruwa 10. Wash-shaf'i wal watr. Da adadi na cika da adadi na mara. Wal layli idha yasr. Da dare yayin tafiyarsa. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Ko a cikin waɗannan akwai abin rantsuwa ga mai hankali. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Baka ga yadda Ubangijinka ya aikata ga Adawa ba? Irama dhatil imad. Iramawa ma'abota tsawon ƙiran jiki. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Waɗanda ba a halitta irinsu ba a cikin garuruwa. Wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad. Da Samudawa waɗanda suke fasa duwatsu a matsayin gida a wadil ƙura. Wa fir'auna dhil autad. Da Fir'auna mai turaku. Alladhina taghaw fil bilad. Waɗanda suka ƙetare iyakarsu a cikin garuruwa. Fa aktharu fiha al-fasad. Suka yawaita yin ɓarna a cikinsu. فصب عليهم ربك سوط عذاب. Saboda haka Ubangijinka ya zuba musu bulalar azaba. Inna rabbaka labil mirsad. Hakika Ubangijinka yana nan a madakata. Fa ammal insanu إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. To amma fa mutum idan Ubangijinsa ya jarraba shi, ya girmama shi, kuma ya yi masa ni'ima, sai ya ce Ubangijina ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kuma idan ya jarraba shi, ya ƙuntata masa arzikinsa, sai ya ce Ubangijina ya wulaƙanta ni. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Tsawa gare ku, ku dai ba kwa girmama maraya. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Kuma ba ku kwaɗaituwa bisa ciyar da miskini. Wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma. Kuma kuna cinye dukiyar gado, ci na tarawa. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuma kuna son dukiya so mai yawa. Kalla idza dukkatil ardu dakka dakka. Tsawa gare su yayin da aka dandake ƙasa dandakewa. وجاء ربك والملك صفا صفا. Kuma Ubangijinka ya zo, alhali mala'iku na jere sahu sahu. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Kuma aka zo da jahannama, a ranan nan mutum zai yi tunani, to ina fa tunanin
yake da amfani a gare shi. يقول يا ليتني قدمت لحياتي Yana cewa, ya kai cona, ina ma na yi abin kirki domin rayuwata. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد To a ranan nan babu wani mai yin azaba irin azabar Allah, ولا يوثق وثاقه أحد kuma babu wani mai ɗauri irin ɗaurinsa. يا أيتها النفس المطمئنة Ya ke wannan rai mai nutsuwa, ارجعي إلى ربك راضية مرضية ki koma gurin Ubangijinki, kina mai yarda da ladan da aka baki a bar yardewa. فادخلي في عبادي Saboda haka ki shiga cikin bayina musulmai, وادخلي جنتي kuma ki shiga aljannata.